Abokina, idan har kana so ka yi ingantacciyar rayuwa, kar ka kuskura ka lalata rayuwarka a lokacin da kake saurayi. Babu wanda zai zaunar da kai a ƙasa ya faɗa maka abin da zan faɗa maka yanzu sai iyayenka. Idan har sun faɗa maka kuma ka ƙara sauraron wannan wanda zan faɗa maka a matsayin tunatarwa, hakan zai maka amfani matuƙa. Ita rayuwa za ta ci gaba da gwada ka har sai ka koyi darasi ko kuma ka ɓata. Don haka, ka daure ka saurari wannan bidiyon kamar wasiƙa daga wanda yake ƙaunarka, kai ba ma kamar ba, ina ƙaunarka. Na ɗaya shine kar ka kuskura ka biyo mata, kai rayuwa, kai ƙoƙari ka gina kanka da mace guda ɗaya. Mace guda ɗaya, amma irin mace nan take son ci gabanka a rayuwa. Babu wata matsala a cikin soyayya ko kuma dan kai soyayya. Amma biyo mata a lokacin da baka mallaki komai ba, kai ba ma ka san wane ne kai ba, wannan babban matsala ce. Kana ƙoƙarin jefa rayuwarka cikin hatsari ne. Dan a wannan lokacin ne zaka fara kashe kuɗin da kai kanka baka da su. Zaka fara roƙon a baka kulawa. Zaka rasa mafarkinka. Amma a lokacin da ka zaɓi mace guda ɗaya wadda take saka ta ga ka ci gaba a rayuwa, ba za ta taɓa bari daga ta sauke ka da kan mafarkinka ba ko kuma burinka na rayuwa, sai dai ta taya ka ku gina rayuwarku tare. Na biyu shine kar ka kuskura ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba ko kuma abin da baka shirya masa ba. Aure ba abu ne mai sauƙi ba. Aure yana saka pressure. Aure yana saka ka dinga biyan bills. Aure sai da sadaukarwa. Idan kullum ƙoƙarinka shine ka tsaya akan ƙafarka, ka tsaya da ƙafarka, kar kai ƙoƙarin ka ɗauki abin da zai saka ka koma ka zauna. Ka tabbata ka fara gina kanka da rayuwarka, sannan sai ka zaɓo abokiyar zama. Na uku shine kada ka kuskure ka maye gurbin mafarkinka da pleasure, ma'ana abin da zai ɗauke maka hankali ya baka jin daɗi da annashuwa, amma na ɗan wani lokaci kawai. Scrolling a social media ba fa inda zai kai ka. Yawo a gari lungu-lungu ba inda zai kai ka. Sai dai a waye gari da safe ka tashi a gajiye, babu wani kuzari, babu mafarki da hangen nesa. Haka mafarkin mutum yake mutuwa a hankali sai ka rasa ma menene manufarka a rayuwa. Kafin mu ci gaba, bari in yi amfani da wannan damar na yi tallan takalmina. Wannan takalmin shi ma design ne mai kyau. Wannan takalmin yawa ya mun kawai, amma da ni zan yi amfani da shi saboda design ne mai kyau. Gashi da ɗaukan mai, kana mai polish wannan takalmin in ya fara shine yadda ka san a haka nan da kake gani ba a mara polish ba komai a jikinsa, amma kana mai polish wannan ba inda ba za ka shiga ba. Jama'a a zo a raba ni da shi. Wannan delivery nationwide, duk inda kake a faɗin Najeriya zan tura ma wannan takalmin ba tare da sisin kwabanka ba, kawai biyan kuɗin takalmi za ka yi. Bari mu ci gaba. Na hudu shine ka daure ka koya wa kanka self control, ka iya control ɗin kanka. Idan har ba za ka iya control ɗin zuciyarka da sha'awarka ba, to tabbas ba za ka iya control ɗin rayuwarka ba, saboda komai yana farawa ne daga nan. Na biyar shine kada ka kuskura ka yi aro dan kawai ka fito a mai kuɗi, kowa ya ɗauka kana da kuɗi. Misali shine babban waya, sutura, yin rayuwar da kai dole sai ka burge mutane. Abokina, duk wannan abubuwan da kake yi kawai dan ka burge wasu ne, kuma wasu ba za ka taɓa burge su ba, wasu ba za ka taɓa damunsu ba, duk abin da za ka yi ba zai taɓa damunsu ba. A ƙarshe dai za ka tsindama kanka cikin tarin bashi ne wanda kanka ba zai iya ɗauka ba. Na shida shine ka dage ka ƙaurace wa caca. Za ka ga ido caca hanya ce mai sauƙi wurin samun kuɗaɗe masu yawa. Ba za ka san ba haka abin yake ba sai lokacin da ka waye gari kaga caca ta gama da kai da rayuwarka gaba ɗaya. Nasarar da za ka yi kaɗan ce, amma lokaci ɗaya za ka waye gari kaga ka rasa komai da komai ya ƙare. Caca za ta koya maka ka jira sa'a, wato luck, a maimakon ta koya maka yin aiki tuƙuru, ta koya maka jajircewa ka nemi na kanka. Kuma irin wannan mindset ɗin shi ya ruguza rayuwar matasanmu da yawa. Na bakwai shine kar ka sake ka siyar da kanka saboda kuɗi. Irin su kuɗin damfara, ƙazamun kuɗi. Irin wannan harkokin da wuri ake yin kuɗi, amma za ka ƙarar da rayuwarka cikin tsoro da matsaloli kala-kala, daga wannan matsalar sai wannan matsalar. Babu kwanciyar hankali, babu girmamawa, sannan kai asarar gobanka. Na tara shine ka daina ɓata lokacinka kullum kana kwance a ɗaki kana bacci, kuma a matsayinka na namiji baka da plan, baka da manufa. A kwana a tashi za a ga shekaru sun gushe, kuma time doesn't wait for anybody, ma'ana lokaci baya jiran kowa. Na goma shine ka dage wurin kula da jikinka, ka ci abinci mai kyau, ka dinga motsa jikinka. Idan baka yin irin wannan abubuwan, kana kashe kanka ne a hankali saboda gajiyayyen jiki
ba zai taɓa barin ka kai tunani mai kyau ba. Na 11 shine kai kokari kaga ka koyi abin da zai dinga kawo maka kuɗi, saboda idan baka iya neman kuɗi ba zaka sha wahalar rayuwa. Na 12 shine ka koyi zama kai kaɗai. Idan har ka zama irin mutanen da ba sa iya zama su kaɗai sai da mutane, hakan yana nuni da zaka iya jure duk wani wulakanci. Kaɗaici shine zai gina ka. Na 13 shine ka daina ƙoƙarin kaga ka burge mutane a social media. Rayuwar ƙarya, farin cikin ƙarya, nuna nasarar ƙarya. Ka gina kanka ba tare da kowa ya sani ba. Ka bari result ɗinka ya yi magana da kanshi. Ka sani abokina, babu wanda zai taimake ka idan har baka fara taimakon kanka da kanka ba. Ba abokananka ba, ba danginka ba, sannan ba sa'a ba. Kai ɗin nan dai kai kaɗai ne za ka iya taimakon kanka da kanka. Ko ka farka yanzu ko ka bari rayuwa ta tashe ka, amma cikin ƙunci. Abu biyu kawai za ka yi min a wannan bidiyon. Ka yi tagin ɗin duk wanda kake ganin yana da buƙatar ya kalli wannan bidiyon a comment section. Ko wane ne shi, ko celebrity ne, kawai ka yi tagin ɗinsa. Na biyun ai ba sai na faɗa ba. Ku kanku kun san na sha wahala kafin na kawo muku wannan bidiyon. Dan Allah a yi sharing. Full video yana YouTube channel ɗina, link yana comment section. Allah ya samu dace.